Wasu rahotanni da muke samu yanzu daga ƙasar Gabon na cewa sojoji sun yi juyin mulki a ƙasar Gabon. Sojoji sun bayyana a gidan talabijin na ƙasar Gabon inda suka bayyana cewa sun ƙwace mulkin ƙasar. Sun ce sun soke zaben da aka yi na ranar Asabar da aka bayyana shugaba Ali Bongo a matsayin wanda ya lashe zaben. Hukumar zaɓe ta bayyana Mr. Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓe da kashi 2 cikin 3 na ƙuri'un da aka kaɗa, amma 'yan adawa sun ce an tafka maguɗi. Wannan matakin ya kawo ƙarshen shekaru 53 da aka shafe iyalan gidan Bongo na mulki a ƙasar ta Gabon. Sojoji 12 sun bayyana a talabijin inda suka sanar da soke zaɓen tare da rushe duk wani cibiyoyin gwamnati a ƙasar. Ɗaya daga cikin sojojin da ya sanar a gidan talabijin na Gabon 24 cewa mun yanke shawarar tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen wannan gwamnatin. Mr. Bongo ya hau kan mulki ne bayan rasuwar mahaifinsa a shekara ta 2009. Tarihin Ali Bongo: wasu na kallon Ali Bongo a matsayin sangartaccen ɗa wanda ke kallon mulkin ƙasar Gabon a matsayin haƙƙinsa na gado. Ya taɓa zama mawaƙi inda daga baya ya gaji mahaifinsa a matsayin shugaban ƙasar. Ya ɗora a kan shekaru 50 da iyalansa suka kwashe suna mulkin ƙasar Gabon. Wasu kuwa na masa kallon mai kawo sauyi, kuma sun ce talakawa ne suka zaɓe shi bisa tsari na dimokuraɗiyya. Sai dai rashin lafiyar da ya yi fama da ita a shekarun baya sun haifar da tantama a ƙasar mai yawan al'umma sama da miliyan 2. A ranar 7 ga watan Janairun shekarar 2019, wasu gungun sojoji sun yi yunƙurin yi masa juyin mulki, lamarin da bai yi nasara ba. Sojojin sun ce dalilin yunƙurin nasu shine domin su mayar da mulki dimokuraɗiyya a ƙasar bayan zaben shekarar ta 2016, inda Mr. Bongo ya yi nasara da ƙyar duk da zarge-zargen cewa an tafka maguɗi a wannan zaɓe. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Gabon. Shin kuna goyon bayan sojojin ƙasar ko kuma kuna goyon bayan a ci gaba da yin mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Gabon?